सेनापती बाजीरावाजी हातोडी मासनासाठी धारी रासादी कलसरी वाला जागरी वाली दानाची सर्वदा कराय जाईल दादा बाबा बसत करी अंजार अल्लाह के कहते बसत करी अलैहि सलातुल्लाहि सुम्मा सलामु सलातुल ईला इला तकिरु वल अलैहि सलातुल्लाहि सुम्मा सलामु व यज़कुर कुफाती या कदबिही अलैहि सलातुल्लाहि सुम्मा सलामु तकी शरसीरा इन्ना कुसता बस عليه صلاة الله ثم سلامه وعلى آله وصحبه الكرام ذوي النبوة أبدا لنا هيكنا كيما بدر النبي هيا عليكم إليه بمسار مشيا لذكر سكتنا محمد أول جواب
zuciyar mu ka sanya aminci ciki da dubanka kai kadai ba sai da kai Ladabi Allah malama da ladabinka kada sade ka nai ta dubanka zuciyar mu ka sanya aminci ciki da dubanka kai kadai ba sai da kai ai salati ya Allah wanda babu barbarsa yawa na haskensa ya gaban amsa sai da duruyi na zai kai da gurgurjin hafsa shi kadai ba su salakarfi hali na sahabu cikin lamarin babbar su ina da kaunar su banda daukar su zuwa ina da wilaya na da tabbata ainihin su kuma da ba su salakarfi Shewa Ahmadu kai ne jirgin zuwa gabaninka kowa ya kalle ka sai ka ba shakka kai kawai kake wanzarwa cikin tuyu da ka kai ga masu sarƙaƙi Shewa Barhama kai ɗaya kai ne sufa da sunanka zakiya ta ka babu bayanka duk abin da ya wasu da kai ya ka guda da ba shakka daidai ba sai da gari waye tabbata shi ne sunansa zamani nasa ai hukumar kansa ko kasa wanda ne gane ba ya gane ali ne ansa ya halin Allah ba sai da gari Karda bari shehi kake zantan kake kwatantanka Allah a gano ka yarda ku so ka ya shakuru a yarda da jina yawan a cikin ka kai kadai ba sai da kalbi Adar nan da babu tamkar ta ko a annabta Isa nan yake bita Musa nan yake bita Khalilu nan yake bita dukkanin manzanni da kai suka kasaita kai kai ba sai da kalbi annabin da ya zo da zuwa shi kaɗai cikin Allah ya Rasulallah ko ala haula sai da kai na da tasiri bare a bismillah wai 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 ba sai da kalbi in ka zartar to ta zartu ba a maka tayayya ko a kuntiya annabin kai kake tafiya zahiri kai ne tilo to bare a gaibiya kai ne kadai ba su da kalbi ni abin da nake so dukaunu ba su san gane annabin kai isasshe ne ko ina kai ne ai da dallin ka ne ya rarraba amma abin da ya ne kai kadai ba su da kalbi ta halitta kaɗa haɗai da yarwarka cike da haskenka ko a kafinka zahiri ya tabbata dukaunu an ga albarka a cikin kaɗai masu zalgarbi waka zancen zati zatinsa shi batuli ne yana kwatance ne ga duka bayi ne nan ga ainihin nan da ya tabbata cikinsa su shi ne shi masu zargarbi
na tuno aikin da kawace guri a cikin ka a kan ya gano ka sanda ya leka sai ya gane kai ne ya ba shi cika sakon sa ya kai ga kai masu tsirgarki ya gani abin bahari ya lalifu manzan Allah ya gani abin bahari ya lalifu manzan Allah ya abin bahari ya lalifu manzan Allah ya gani abin bahari ya lalifu manzan Allah ya gani abin bahari ya lalifu manzan Allah ya gani da kai zan so ba ka likin da baya bacci ya gani da kai ne Allah na kawata su bana kunci ya gani ai da kuka gare ni godiya kawai ce ci ya gani to ka bar ni da jin nan da naka ji ciki na ka ba wani sassauci abin bari ya lalifu manzan Allah ya gani kamar yare karka za bana da magalawarka ya gani kamar lantukunka da mayarwarka a kowane hali kai ta ƙara bayarwarka to idan zan motsa in ka gargado a cikinka saboda mutuncin shugaba ina roƙa kanan sunanka abin bari ya nade ba maza Allah ya gani nufin kudurarka yayyo salatuka mai haske ya gani wurin makaɗaicin da ya kaɗaici kai masa take to saboda salatin a dinga ba da sabon haske da rayu da ruyin soyuwar da ba wani ne dan wake abu farin ya nade ba maza Allah ya gani ka salati kuma matin kudin baiwa ai da kan sunanka shi kadai ga baba jewa duka sunanka shi kadai ga baba jewa to idan ka bayar shi kadai yake ba kowa wasa gabayi shi ya saka kai ya kai daga sadarwa har sahabar kulanihi to gidan da batura ko wani da shi zai zama sufi takardar shaida Ahmad Tijani na sihi babbar sadarwa kai ne ciki ka kai ne birni ya zo haƙi ya Allah ne kuma tsara ya gani amma isa hala ba yawan halin da ka kai ya gani kai da halittu suka gaza su gane sai kai ya gani ai ciki da wajen ta duniya gaba wani sai kai ya gani dausa zamani ko wani kai ka sai zama mashi ba cin kai abin baro ya Allah ne kuma tsara ya gani Aliyil ala ababa alazim maulana ayyuka sadarwa da ku ake a kowace rana aya baba na baba shakur kai da gani na to kai yana na ganka ganin da ba ido ke yi ba a ruhi na ya Allah ne kuma tsara ya gani amma alaika ya ladi bal da gumai assalamu alaika ya ladi bal da gumai assalamu alaika ka fadi ba ki sanyi to a yau wane ne ban ka kai yake na da nauyi ai dukan wani girma kai ne wajen sa kai ne a ciki ma sauyi abu baro ya ana da kuma tsara ya gani isa ta kare san da kai wa kauno mawani cikin darajar ka da ka fito da mu da sirri isa ga dan adam ana ganin sa a cikin sarari ya rayu a fili an zama ko sai a ga ya goma sirri abu baro ya ana da kuma tsara ya gani sannan ka buyu ana cikin ka ka fili ai ba komai sai kai ne sai ka zama dalili komai ya zamo shi amma hakikani bisa kauli kai ne kai farki wani ka bai wa ya zamo shi duhani abu baro ya da ne kuma Allah ya ka sa hakikar gaba annabi Muhammad cikin Allah kake na Maryam
ka san ƙarshen ka ba san filin ka ba san buyan ka ba san matan ka ba san ƴaƴan ka ba san sahaban ka ba san madinar ka ba san sunan ka ba san sifar ka ba san zatin ka ba san kowan ka ba san kaɗaiɗin ka ba san hakikar ka ba na Muhammad cikin Allah kake lamari ba san hakikar ka ba na Muhammad cikin Allah kake lamari ya dawo Rabbana Allah ka mallaki komai da ke so ka alai da asabu ba a yabar ba a bar su ba ba da mace cikar burani ba a ga gaba kare ta ba ba san hakikar gaba na Muhammad ya Allah kake lamare ya shewa Ahmad tikari ba wani yayi wani na ya kazar ta nazari ba kai ne ka ba wa bayi a cikin zamani hanyar ka ita ce kadai a cikin kamara ba sake karkara na Muhammad cikin Allah kake lamare cikin rubutu sannan dinga kuma rerawa kun yi sashen nan da shugaban ruhina gaba aikina gaba na amsa kuna na sani aikin nan ya nauyi a wajena soyayya ce ta saka nake ta wake bari da babu da iyawar mai babban suna tabbata a sahabu da faɗi dai mawurana sada duka waliyai da sansani a wanke masu yin abuwa su a janibin gaban zona shauki ta na harazi da marhama marhama Sallama ga imamu da wara salari rayuwa ya makamu ya da kana shirina ya aiki kai ne ka zarce duka buwaya kauce komai kun isa salari shiriya ne wa komai madadi ya aba kai ya kauce wa kana mai bare ayi maka suna mai
gaisuwa kai ta tsalle kuna me fana da zuban ka ya zarce duk nazari me tsayayyar fuska mai haske a ko'ina dole kyau ya zube ko ka yi ta neman suna kai nan zama ku kare mai kyan zubin burgewa ya yi sai kai dole ma ya yi ƙaitarwa ai dole wannan sa dole ne da tushewa daga me kai da kira shi ido ba a wajena na bana ka da kai ne fa ya je ya gano Allah bai gani daga kai sai shi sarki Allah ka kalle shi ya yi maka kallon kauna Allah da ba zai ma ba bare a wasa zuciya zaman gidan Allah ya yi zubi zubin burgewa daga wanda gashi ne abin da yoje na wani bai danna wani bane wannan baiwa da kira ta sace zubin kure zanciya zaman gidan kuwa ai wanda da ce wani sirri ne na kwayayi ban nauyin fadar sani wane ne na kira shi da wani shafi mai kyau bayan sane ainihin shafi ya bar kuma a kana wuce wannan shafin akwai gashin sa wata rai da zubo shi zuwa gadon bayansa wata rai da yi bakin da shi da kyawun sa ya wuce ma misali na misali zance na Ijigaitan girma faɗi mamariya Nazmi sarkin ya ababa biyu La ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah la ilaha illallah La illallah la ilaha illallah La ilaha illallah la ilaha illallah Al-Azmi yau da himmar baba shakura na wanzu gidan shehu babu ci babu gani gare da kuma bakin abin da yau halitta gare ya shigo kuma si wazare na a ciki ya shehu da sunan kafaji Al-Azmi komai yana rike sai abinci ya zo a gare ka salamar soyayya ta wanzu a cikin haskenka sunanka ya fito bigiraye ka cikin asalinka zahiri kake ainihin ma akwai isar kadarinka Al-Azmi mai kibore makarar ku girman ka ya tabbata da dabi gare ku kwarai na cire ruhi tasu halala kenan inda ya bida kanan zai kusa shauna yarda da kai inda ka bi kanan zan kusa Al-Azmi sunan ka ne barkutun kan faruwa zuwa yi wayi yes hamana wannan mai nasiya hamana wannan mai nasiya yes hamana wannan mai nasiya hamana wannan mai nasiya hamana wannan mai nasiya sunan ka ne barkutun kan faruwa zuwa yi wayi Allah kai da ke daga ka sani ganin da yana ƙara gudu cikin soyuwa da mahaba da bai tuka da ke gudu sa gudu Allah ka tsaye lamari na kar ya zan ya yi bayan mujahidu Allah kai salati bin na da yadda ya zama gudanar duniya abin da yawan bishiyoyin duniya da ma da samaniya gurin shugaban bayi mai sabarar lafiya ya yi lafiya alayi asaka da sahabai sunan rika da sunan ka cutiya ke sabuwar royin mutukin shugaba a ƙara iya alini ke sabuwar royin mutukin shugaba a ƙara iya alini maganin da ne ba dole nake so a ƙara yayya halini cikin shewa abada kitane na nake kwana nan da kauri
ranar mace ta bayyana ƙaryar duhun dare ya buya ne ko da to idan ya zo mana wallahi zai san shi can yar manuniya ta nuna mutum gane gaskiya da yake kira yar manuniya ta nuna mutum gane gaskiya da yake kira zuwa ga mutum Allah wanda ya zama zuwa tambara gaskiyar nufi alalar shugaba da ita kadai ka gagara aniyar da yi nisa a cikin gaba sanda za mu ciyo kira kai ne tabbata ba a yi ma shi duba dukkan na gaske lamarin da ya fi gaban masani ko shi sanin bawan kuɗe hukun ka zartar shi ke nan ko da mu yana kaskar kuɗe duniya ina ba wanda ya bi wallahi shi dan gaske ne Muhammad ne malakin kawai ka kan da ya gurin su mala'ika da shi ne ake samun nutsuwar zuciya da ƙara fada maka shi ne zikiri shi ke zikiri babu lokacin da ya cin maka kausi da kirayi ba aiki ba da shi zuciyar mu ta tsarkaka baba shaturu da'iman baba shaturu aya aya Shakuru, da'iman baba shakuru, da'iman baba shakuru. Ya rabu da kai na so ma baiki sakaru, magana da hira bana ka kara musu. Zan yi yabo ke magani ya alfaharu, kar da na gane da ni kawai baba shakuru, da'iman baba shakuru. Zan ka karo salati ka fara shibani, su adadin nan da kai ka san shi sai tani. Wanda nake ta so nake waya goje alai ka saka da masa habban mashakuri baba shakuru da'iman baba shakuru ya fada madar gona da ke na ka kawo da ke kuma inda za mu je kiwo cikin shewa abu da abas da kai kuma da kawo ya ka tafi kai ka san korewar kinkawo baba shakuru da'iman baba shakuru baba ni gidan ka ba a yi mana geji mu dai a cikin ka ne muke tura maleji shakurawa mai da kai ka yanke mai kaji ka zo mana a cikin shakuru kai ne ba huti baba shakuru da'iman baba shakuru lamala wata faruwar sa tana faila ita ko faila sanin ta sai dai ko Allah dan na garta da tarjamar ta suke cikula kowa da abin da za ya ce shi an faila baba shakuru da'iman baba shakuru wagwanin fasarar da ya yi mata zan furta dama shi duka zan dukan sarka sai ta za ku da ai duka sun fito ma'anonin ta ko wasan bayar za ya san ita ce sanzuta baba shakuru da'iman baba shakuru baila kalma ɗaya harafi huɗu a cikin ta bawun sannan ya urse dajin dinta ƙarshen ƙarfin ta ne a nan da yi nazarin ta za ku ga ba wanda za ya soke jiki baba shakuru an gama bidiyon ai shi ne ya gama da ya oru wani ta ce yakinin ka da Allah ƙarshen imani ne ji manzan Allah ka so su yi da tsari imani tumura ƙarshen sa ake kira yakini ba illa baba shakuru da'iman baba shakuru dalon a cikin wanda ya tage ka bada ba a ciwo ka don kudewar ka ganin ka da jirka Allah ta barwa lamarin ka shi kuma zai baka kariya daga makiyanka baba shakuru da'iman baba shakuru ba'on aina da kumbana'i lele ba'on aina da kumbana'i lele ba'on aina da kumbana'i lele ka kare zahiri da kuya ba wani bai cutar da kai a fadarwa ɗaya ne sai wanda ya yi ka lambarin ku daga shi ne baba shakuru da'iman baba shakuru ya oru wanda ce inin ka da Allah ƙarshen imani ne da zuman zama ka so su yi daga
mashakuru dadon kalo a cikin manyan kage ka bana ba a ciyo ka don kudewar ka ganin gadajin ka Allah kabarwa kabarwarka shi kuma zai ba ka kariya daga makiyanka ba mashakuru alifin karshen magana in ka nazarce shi harafin Allah shi ya zama da cikin shi shi kuwa Allah kauna nuna a cikin shi ko ya kaka san da ai adam ne ya yi shi baba shakuru baina kayan Allah kayan manzan Allah baina kayan Allah kayan manzan Allah ko wani karo da kifa zai sha bulala sautin lamari a rayuwa dukin kulula karshen magana cikin kiwon ka sano Allah baba shakuru baba shakuru salamu alaikum bahani sihul musani sihul musani kai kabila ta kwafili sihul musani sihul musani sihul musani Allah na tsare ni sharorin zamani Allah na tsare ni sharorin zamani ka saba ka bani ko da na yi rauni alkairai da damun da ma kai ka bani alkairai da damun da ma kai ka bani alkairai da damun da ma kai ka bani da sarkin annaba ta fasihul misali da sarkin annaba ta fasihul misali soyayyar sa kullum cikin sa kashe ni zubo arzuko ni da shehu tutani dan bara hama gausi magana ya zambi ina so wani nai komai ka abani tasibul lisani ya baban tuhani da Allah ya rani ya baban tuhani da Allah ya rani kai ne ci da shana sira a gare ni na fada kazanta da tsarkake ni na fada kazanta da ku tsarkake ni fasihul lisani ya fasihul lisani ya fasihul lisani ya fasihul lisani fasihul lisani assalamu alayka ba abalajin bace zan ci gaba ai sai ga dan yi min kasida a koyi tun zaka za ka dauke da yau to koyi a ga ka da gida Assalamu alayka Assalamu alayka Dan Allah Assalamu alayka Assalamu alayka Assalamu alayka Assalamu alayka Annabi Assalamu alayka Assalamu alayka Assalamu alayka
kira sunanka Allah ka bayyana darka. Assalamu alaikum. Mai salati mun ka haska kara haskenka. Assalamu alaikum. Ali da sahabbai ila wuna roƙe ka. Assalamu alaikum. Sayyada Azara Fadima, na da Fadima, Fadima, ya mu'azzama, Fadima, ya mukarrama, Fadima, ya mardiya, Fadima, ya alawiyya, Sayyada Azara Fadima labbaiki. Assalamu alaikum. Shehu Tijjani da ku ake a wannan harka. Assalamu alaikum. Baba Barhama tutar yaban kuri na ɗauka. Assalamu alaikum. Ya Ali Harazi a sa mun albarka. Assalamu alaikum. Shehana Baba Shakur mai da ƙarfin naka. San ma'aiki shi ne da kai a tasfofinka. Assalamu alaikum. Shi ka ba da sha ta jama da na roƙe ka. Kai ka zaga musulunci rasulu dole ka. Assalamu alaikum. Tabbatar imani a zuciya ƙaunar ka. Assalamu alaikum. Tabbatar Allah a ruhi ya samu cikin ka. Abana shi ne ya yabanka taska taska. Ya yi kyautar aljanna bin masoya naka. E galili ma na zo a maka a tasfofinka. Amma san ka za a daɗa min da su na roƙe ka. Kai ta ban haske kar ka bar ni na yi ma shirka. Ya kamilin zati aya. Yawwa sauri nake nufi, sauri nake nufi. Ya kamilin zati, manzan Allah, ya manzan Allah, ya buyan Allah, ya bayyanar Allah, ya ainihin Allah, buya da bayyanar Allah. Na kirawo sunanka Allah ka dube mu, barbani ya gini, daucewar tsammani, a cikin abin da na so rabu kai ka fanshe ni. Aro salati guda sayyidul kauni, aladekar hamadi, da kashi da alini, alai sabansa da Fadima. Ya Fadima, ya Fadima, ya mukarrama, ya alawiyya, ya mardiya, ya shakira, ya mashakura, ya zakira, ya mazakura. Fadima, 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 kai Fadima, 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 ya Fadima, ya Nana, Fadima, ya Nana, ya Fadima, ya Nana, Fadima, ya Nana, ya Fadima, ya Nana, Fadima, ya mukarrama, ya Nana, Fadima, azama, ya Nana, Fadima, alawiyya, ya Nana, alai sabansa da Fadima a dangarin. Shehu Tijjani kai da kai sai da yardar ka, kowa ya kalle ka, ne ganka nuna ka, kai ne gani a gani ba wanda zai ganka. Kausar da anan da farkin wilayatul azaliya da bai ka gausiya, sarki a nan duniya, kai ko a bashar shau sai ya gona soyayya. Ya aina ainihin a ayani ya alin Allah, ya na manzan Allah, kai ka san mara kibura. Ya Ali ya harazin shehu kai ka san Allah. Ya baba sirrin baba maula ya mun gode, nauyin mu kai ka naɗe,
shekul korar mahamuda na zo abin shaida ruhi na gabana kun ga karɓe ni gaban masauki a dan zauna ya ga abin zaki salamun lahi alaika ya shafi'ul mushaffa'un salamun lahi alaika ya kamilul ikililun salamun lahi alaika ya hamidun ya nurun salamun lahi alaika ya shahiru salamun lahi alaika ya shahidu salamun lahi alaika ya basirun ya naziru salamun lahi alaika sayyidul awwalina wal akhirina salamun lahi alaika sayyidul mursalina salamun lahi alaika buyan Allah bayyanar Allah salamun lahi alaika ma'aunin sikelin san Allah salamun lahi alaika ma'aunin sikelin bin Allah salamun lahi alaika kowa ya bika ya ba Allah salamun lahi alaika kowa ya bika ya ba Allah wallahi ba Allah ya ba Muhammadu Rasulullahi assalamu ala kashiful qurbi mahmuda nazo abin shaida ruhi na bada kun ka karbe daga mun masauki a nan fada ai kai ne ilahu ya so ka gabanuwar adam bebe ka da mukarram sirri ga ibrahim asalin halitta zahiri wai hashim kai ne ka ɗaukaka ba ma'auninka sirri na ɗaunaka Allah ya gaishe ka bayi su gaishe ka malakai su gaishe ka dabbobi su gaishe ka dilo ya gaishe ka kura ta gaishe ka abuni ya gaishe ka komai ya gaishe ka sirrai su gaishe ka bishiya ta gaishe ka dukkanin aiki mai shiga sai da sunanka da sarka Allah ya yi kauriya a bazara mai falaki da tabara komai kadara a cikin da komai da ya ta canzon kudura kai da iradar ayyukan kauri ba shakka ba wana da akwai ka komai ya bi ka mai shirin ta maka rabu ne ciki da wajenka ya ce in ka zama haka ba wai a bawa Anisa ko ta yi mai kai da iradar ayyukan kauri ba shakka ba wana da akwai ka komai ya bi ka mai shirin ta maka rabu ne ciki da wajenka ya da nazari na da wuce alƙalami zan yi bai ilimi mai martaba gaisa mai salamai azumi haskensa ya fi wata ƙarshensa har abuni ai shi ke kawar da tudu mai maganin sanadi sai dai a masu yabo ni ne na zama karami dutsen da zai yi yabo dutsen da zai yi yabo duri ya kai ilimi waye ce da bari ce ne ga shi shuni me ke tsaya ka ji ba sai ba a can harami wallahi zai yi yabo ko babu alƙalami mun shugaban masana mai ba da dumani mun wanda bai da sa'a shi ne gaban ilimi sai da larabci sassan da lokaci kullum ya kan yi yabo shi ne zama lazimi ya da kan yaba yaba ba lazimi lazimi da tito ali sarkin kungo na kira yin mai shehu sanyo ya burin shehu ya shehu sun shehu na so a kai daga shehu har ma a ce mai da shigo razini da tito a cikin kulawa ta ku kun wada ta gaba yau ko ne ba haku haku dubai da ya samu dukkan kure mangu razini da tito Ali Umar Allah Ali Hajjar Allah me sai ya gane Allah to ga dandalin Allah Ali
Allah la ilaha illallah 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 shugaba Allah la ilaha illallah shugaba kai ya abaya sattaru asali gara jama'an waru kare da kabar ne da kallon gayu bare ni da kai cikin ka ta shugaba Allah la ilaha illallah shugaba alai gare waya shugaba alai gare saboda waya wanda ka so ya so ka ta hamzake Allah dan Ali shi ne haidar bare ni da kai cikin ka ni ai tabbata ga kai na ka gudu rauni na gare ni na tasiri Allah kauda shi gaban alkairi a cikin shugaban ganai ta sururi shugaba la ilaha illallah kan korewa misali har yauce yawan faɗin mai kauri mun sabar faɗin ga kowane hali Allah sa sa hali isa da hali shugaba la ilaha illallah dan kira ki sai abu dan kurba sai da gado kira da canjin surba shauki kani ne ya kulle koba wanda ya san kira sani shi gaba shugaba la ilaha illallah shugaba haba kai ka dai ne gamsu kai ka rabauta ruya kan duka jinsi ni ma na tabo ni dare lasisi ya halalar gausi ya ki kai daga gamsu shugaba la ilaha illallah baba ni ko ina fara kin tambaya sallama da yasa har karshen da shehu ka kusa ya dadi ta idan mace fansa shugaba la ilaha illallah baba shakur assalamu alaikum baba shakur assalamu alaikum baba shakur assalamu alaikum dai sallama ta ga kai ba shakka amsai shehu har ka yarda da ganka ko da ganin kuhuliya kan kan shirka shugaba la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Ahmad ne Muhammadin Allah shugaba la ilaha illallah kai ka dai cikin azalin musu babu tun ba alam lokacin ba dau ba akwai ayalai lahu aka da lokacin uban allahu shugaba la ilaha illallah shugaba ruhi ya gaza ya san ayyanka in ya mata ya sado da hayanka sai ya gado dukkan su ba daji ba du suna da kusa da sunanka shugaba la ilaha illallah ga ka zahiri a zubar abu a garin maka da madina amma ka gaji da kauna a raju an rasa gane zahiri daga farko shugaba la ilaha illallah to balle a zo ba tunan kuri to ko ba da ta kai bayani masu gani kadai ka gane duni ya ke ba da iki ba da kuyani shugaba ke na gano cikin sufofi nasa da yawa kin ka ɓoye al'amarinsa gani cikin ki zuciya ya nisa sa da ido na rai ga aiki nasa shugaba to ba shi cikin kimanin shi na gano sufan zama haka nan ne wayo zuciya ina kika je ne to tafiya dai da je gaban gana ne shugaba kai ne faɗin kuma kai ne awwal ya
ya madal bulul kai ne azali ya tiya hakikar awwal ya abadina kai ne ba shugaba an ya sauka da kai ne kai ne ayyuka kuma kai ne ayyuka ai komai yana cikin ka mubashar kai ne koyi na hakikar ruwa shugaba masu yabo suna yabo a gare ka ko ana faɗin kayan deji to daga ruinsa to ashe ba shaka kai ke saka baitukan ba shaka shugaba azatul aliyati kai ne wanda bayyana da zuhurin ubangiji mujin martaba kake azatul aliyati kai ne wanda bayyana da zuhurin ubangiji Allah zan kira a farko kan fari kai kake ne wanda kai ta kalli a cikin kanan kake da karshe cikin ta kawai zai lawi a kace kai ne zahiri da kuya girman ka ya tike yin martaba kake Allah dan wayar da kai wa Ahmadu karan lubi a lamura na dan mujahidu ruhi na ka ba shi haske a cikin kasar madu duka da sarrafinsa sa shi cikin ɗaha Ahmadu yin martaba kake yi kan yi ruwan salatika mai tafiyar da aibuka ba zuciya shuhudi a cikin ka dai haka alai alzali dan baba su ɗaukaka girman fata baya fama abincin da ke naka yin martaba kake yi zuhurin ubangiji ta gado wilaya irin a da yara Ahmadu ne wanda rai ya zantar a kwari da kan tudu alƙawarin da mun rike ba ta baya ba gudu don kai ne hakikatin hanyar nan ta Ahmadu yin martaba kake Shugaban hama kai ka zantar mana fariya kake da kai ne cikin bayani a ciki da tsallake ruhi ne ya karɓi lamarin ka cikin kayatin to alƙashi madadi kar da bar shi ya jike gudun martaba kake tsohon ubangiji ya baban anisa mai zikiri duka lokuta Allah la ilaha illallah nan ka kaɗaita Muhammadin Rasulallah asalin annabta to ko zahiri da kuya nan ne manufarta yin martaba take mun ayi bayyana kai da akwai ka annabi kafin akwai barewa ta zo da hijabi ba jibril shi da aike na sababin hisabi ba kudura babu irada ba gaibi da gaibi yin martaba kake annabi samuwar kana a cikin samun Allah domin kai da kai gabanin banin da ka kulla dika nawa baya kuna ashe kai ne kulla komai hanyi ne da kai daga kai manzan Allah yin martaba kake Allah ya yi duk halitta ta hada haskenka da ta kadai ta kai haɗa sunanka da sunansa ita da bayi fara ma dai bayan kaga wanda ya so ka ne kadai za a yi mai san barka yin martaba kake manzan Allah abul kasim karbi yabona manzan Allah abul
karbi yabona ya mai raya rayuwa da yawa ruhi na da damuwa da yawa kai ne magani mai warkarwa saboda da ina wuka warke duk ciwo na shi ne wanda duk sakan Allah ke mai gaisuwa ta so zalla sannan da ke shela da kalmilla a rike a jewa Allah wa kowace rana mansa salati ka ba adadi za ka yi mun kai da adam da baitin kai wanda ya ba mu duka yancin kai ko a kiyama shi ne wanda ya karba da kuna alai har sahabatu a saka alai har sahabatu a saka ba ware dukansu muka ɗauka ba da mace ta ba mu duwa raka cikin da ne Allah ke zuwa a kowace rana talibar sajil karki shauki talibar sajil karki mai raba lazuman raban shauki shau na zo a ƙara ban sauki shuka ta tana jiɗar taki ya maulana barhama kai ake koyi shau barhama kai ake koyi a cikin annabi ka zama layi dukkan zamani da ba sauri igiyar nan abulun da ai kai ne maulana to ba masa kure mai rabon aiki ya ba masa kure mai rabon aiki ka bashe wa a ɗauken raki an bashe wa a ɗauken raki dan arabiya mai yawan kirki bari da ku cikin ku bacci na ko balkena da zahara abul qasim to annabi assalam alayka nace annabi assalam alayka nace daga sashin ruhi kauna ce ruhi na cikin ka ya zauce kai ne damuwa kai ne waraka ya maulana salamun lahi alaika ya wanda Allah ke wansa salamun lahi alaika ya wanda dabbobi ke wansa salamun lahi alaika ya wanda tsirrai ke wansa salamun lahi alaika ya wanda rakuni ya faɗi ya gaishe sa salamun lahi alaika ya wanda zaki ya gaishe sa salamun lahi alaika ya cika bakin annabta salamun lahi alaika ya kasantaccen annabi salamun lahi alaika sallama a gare ka yayin tsayuwarka sallama a gare ka yayin zamanka sallama a gare ka lokacin da kake shukuri a Allah salamun lahi alaika ya farin cikin Allah farin cikin bayan Allah salamun lahi alaika ya wanda yake tinkan salamun lahi alaika ya kullu kai kullu to kai ne hadarar rahabaniya ko wasu sana'a ya shirya ba kairi bayan ka nan duniya ai duka rabo daga kai ya fito har da hannun karna ya jibiri ma ce ana jibiri ma garkuwa jibiri ma ya jibiri ma ce ana jibiri ma garkuwa yawa
ban abin hawa duk kayan ban da za mu je samu karmi damuwa abin mota mu je mi yabo san babu damuwa je a garin gurubi yabo na kashe wutar kuwa mai duburi ta fukuhin shehu garkuwa ya ji burima da giri ji burima garkuwa mai bankin salatai a yaji burima garkuwa mai bankin salatai a yaji burima garkuwa ya ji burima ce ana ji burima garkuwa Ibrahim garkuwa I